mana ba isi kuka je ku zuba gishirin. To wallahi ba wanda zai bani da abinci ba zan ɓata abinci ba wallahi in zauna ɓata lokaci na girka abinci sannan a ce min wai na cika gishiri ba za a ci ba to ban ga wanda ya isa ba dama gara ki sa cokali ki ci ke kika zuba gishiri Sace mi abinci ci wannan abinci ke dai da ke kika zuba gashi da kina ci tusa kuma ke ma din gaibi ne domin a shekaru ki wannan gishirin da ke in kira wallahi ya Allah ya miki yawa aje ki jawo kan ciwon ciwo ne kawai. ai kai likita ne saboda haka ki ci abinci ne ba Wai waye da ciwon abinci ne ke kar ku je ku ja ku je ku ja motar jima ba. idan baka ci abincin nan ba sai na fasa maka baki kana wani kallon shi kana tuttula a gaba ba ka ci Da ciwon da za a jawo da asarar abincin za a wani ne yake da ciwon da za a wannan gishin zai jawo da kuma asarar abincin fa kai kar ku zo kar ku kira mu ruwa ba na so ba ne ba zai iya ci ba a samun inda ruwan zafi ku samu ruwan zafi in shiga kai kawa na san in je ga cika zaki wallahi fashi ya zaci ke ummi samu mun ruwan zafi in ba ku ke ummi samun ruwan zafi a kishin in babu a filas dora min da Allah sai mu shafi ko kyale wannan abincin har a shashi na shan shayi Cut.